To assalamu alaikum. Ina mai gabatar muku da shahararren fim ɗin da mu fara saki wanda zai kayatar da ku wato Gabas. Gabas zai fara zuwa muku wannan talatar ta wannan satin mai zuwa wato 18 ga wata kenan misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel na Hassan Gis. Kada ku sake a baku labari. Sannan kuma zai dinga zuwa muku Algaita TV misalin karfe 9:30 na dare. Na gode. Mu haɗu da ku wannan rana domin mu kalli Gabas, mu kalli abin da ya kunsa a ciki. Na tabbata zai nishadantar da ku. Kun san fa, Darakta Hassan Gis baya wasa. Akwai aiki. Na gode. Ba da kuɗi in ci abinci. Shiryawa ba da umarni Hassan Gis. Amma mace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne? Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agusta da misalin karfe 8:30 na dare a YouTube channel din Hassan Gis da kuma karfe 9:30 a tashar Algaita TV.